kun ga yadda ake ta kwasan kayan nan ake ta kokowa maza da mata gahi nan kowa gudu yake da kaya yadda yake so kun gani kun ga yadda abun yake kun gani amma kun gani kun ga yadda abun yake ta tafiya ko maza da mata kowa diba yake san ranki ana guje-guje kun gani to ba ka da daman ka ce zaka ta wa zaka ta dama ne yan sandan masu rasa yadda za su yi da su wallahi ka gani wala haka dai abun da ya samu kawai shikenan al'amarin nan sai dai mai fatan alkhairi kawai Allah dai ya rufa mana asiri a yanan kaya abun da aka samu kun gani na dauka abba wallahi ne ne ajo da this is an introduction but it was yesterday that I predicted that this is bound to happen next week but my prediction I never mentioned that they are going to look down go to a truck the information that I got was that every shop supermarket that are in northern Nigeria, especially those that belong to the southern and to the eastern and people from the western Nigeria, that they are going to note it. But here we are today. Dangote truck have been blocked in Kastina and people are noting it.